وسلم ينزل فرق وانت فرق وانا قوم انا فرق كما يدعو كيسي فرق وانا قوم انا فرق وانا يسير مغفرة حديثي صحيح حديثي انكتتي كرر يسير فرق وانا لكي قوم انا غفر سلا عبد سيد الله إبراهيم سلام وشكي إذا كان كان سبيل كان أبو دسبا ويوشي لا فرق الله لكي كيف Gagana Sagana, do not prison pray, skin that. When you see Allah, the Gagana Allah, the Kanika. Gagana, the Matina, the Data skin that. Kina, do not in the name of law. Yasuna, the last and Yaka, and the Osmosia, Samada. Samana, I'm father. I'm good. That's why you are in the name of law. We put us for one another. Only the Chimuni, the Dows, the Tosa, as in Akuma and the Muhammad, Sallallahu Alaihi Wasallam. Samana. Na mwisa wiga mwji
kaje wani sallaci a karanta bismillahir rahmanir rahim kul huwallahu an kai fatiha kul huwallahu shikenan an yi ruku an tashi an yi sujud ku samu labari duka wallahi wasani ne kawai da addini an da Muhammad wani da Allah samu dace wasa ga wasan kai ban ruku kuma ya kai kara wurin ubangijin Allah kar ka ji kunyan Allah Allah mai karban gafara ne Allah mai karban ruku ne mai rahma ne kuma ji da Allah ba mu rahmu wannan wata اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر الكفر اعداء الاسلام والدين اللهم قائد بيننا وبين الذنوب والخطايا كما بعثت بين المشرق والمغرب لا اله الا انت سبحانك انا كنا من الظالمين وجد الله كلمه منا الله بركيك كما يسامو اسابو شكرا وجد الله كسامو شكرا مكاري سلافيا وجد الله بين دامو شيم شامو سفور ويبو لباكي الله كفوا شيمنا الله بركيك كسامو جيسو سباينكا Allah ka ji tausayin kuma Allah kai muna gafara ubangiji Allah kai muna gafara kuma kuma da muka yi ma Allah wanda muka san da wanda bamu san ba Allah ka yafe mana da albarkacin wannan wata Allah ka yafe mana Allah mun roke ka wanda ke ciwo ake gidan hospital gidan jinya ake gida ne Allah mun roke ka ka ba su lafiya da albarkacin wannan wata bayan Allah duk wanda ke da mai ciwo duka wallahi ka tashi mai da ruku cikin wannan wata ubangiji Allah ya ji hukunka wannan wata karmar roko ne ubangijin Allah mun roke ka yayannin mu abokanan mu abokan zama wayanda muka san da wanda bamu san ba ake ka san waje an je nema da albarkacin wannan wata Allah mun roke ka ka kiyaye su Allah ya musu albarka inda za su shiga su ce ya damu ya Allah ka kiyaye su inda za su shiga su ce alhamdulillah Allah ka kai su Allah wanda ke da case police station zuwa court Allah ka kiyaye su Allah ka kiyaye su Allah mun roke ka ciwon su ka hawan jini AIDS Allah ka kiyaye musulmi da shi matan aure Allah ka kara musu hankuri wadanda ke nan ba samu masaje ba Allah ka fito da masaje na gari mazan kuma ubangiji Allah ka fuwace musu a duba mata yara ubangiji Allah ka sa musu albarka iyayen mu ubangiji Allah kai musu albarka limaman mu da malumman gane duk baki da Allah kai musu albarka attajiran mu Allah kai musu albarka masu business ke kawowa ubangiji Allah ka sa albarka cikin business din kowa cikin ke kawo kowa Allah ka sa albarka wanda dai mugun niyya da wurin cin wani wurin neman wani da albarkan wannan mata ubangiji Allah ka bata niyya mai shi Allah wanda dai ni mugun niyya da wurin cin wani wurin samun wani wurin neman wani ubangiji Allah da albarkacin wannan wasa Allah ka bata niyya mai shi Allah mu rufe ka kuma arziki ne albarkacin ku ne kuma ila salatu ya rahmani wa ya rahmukum Allah